والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على الفاتح الخاتم ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره مقدار العظيم ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله وعلى رأسهم سيدنا أبا بكر الصديق وعمر الفاروق وعثمان بن عفان وعلي بن أبي طالب وستة الباقية لا زالت إلى الأولى راقية وكافة أصحاب رسول الله المهاجرين والأنصار والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين ورضي الله تعالى عن قطب المكتوم وهاتم المحمدي شيخنا أحمد بن محمد التجاني الحسني السالم الفاسي ورضي الله تعالى عن غوث الأغواسي قطب الأقرابي فريد دهري على الإدلاق هاتم الهتمين أبو إسحاق على إبراهيم ياس ورضي الله تعالى عن شيخي ومربي وقائدي وفاري وملاذي وأديبي إلى الله شيخ إبراهيم مسدد جعلنا الله من أهل السداد والأمن والستر والكمال والمعرفة واليقين والتصديق واللطف والرشد والهداية ورضي الله تعالى عن كل ما يتعلق بأزيال أهل الله من يوم هلكت الدنيا الانتهاء يا أئمة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر والتعرفي بنظرة تأتي لنا بالزفر اللهم يا لطيف أسأل كل دفع فيما جرى به المقادير ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم الحمد لله والعبد لله وما بكم من نعمة فمن الله الحمد لله. يومنا زمانا 25 a cikin rimahu na Sheikh Umar Al-Futi ta gama da hula bi fadlihi wa rahmatihi wa tanubu anna ya rabbul alamin bi kulli basadatin. Muna fasali na 5 a cikin rimahu. الفصل الخامس فصل نبير في إعلامهم أن الزهد الكمال gudun duniya na kamilai laisa huwa bi hulule min duniya, ba wai kakkaɓe hannunka a duniya kawai bane, ba haka bane. wa innama huwa bi hulul qalbi, kakkaɓe zuciyarka ne a barin duniya. Ba wai ba hannunka a duniya shine gudun duniya ba, a karkaɗe zuciyarka ga barin duniya to shine zuhudu. izhad fi dunya yuhibbuka Allahu wasu fi ma inda nasu yuhibbuka nasu. Kaga abin da ake nufi da zuhudu anan, barin duniya, karka damu da shagalinta a cikin zuciyarka, ma ba a hannunka ba. Ga duniyar a hannunka amma kai kuma zahidi ne. Duniyar tana hannunka amma kai zahidi ne. wala ya tahaqqaqu lahum kamalul maqami, babu wani muƙami da take cika wa mutum illa bi zuhdihim, sai da gudun duniya fi ma fi aidihim, a cikin abin da ke cikin hannunsu, wata tasarrufihim, da ƙarƙashin juyawan lamarinsu, min gairi ha'ilin yahulu bainahum wa bainahu, tsakanin babu wani tsari. Kana da dukiya za ka iya cire, wato dukiyar ba ta cikin zuciyarka. Domin dukiyar da take cikin zuciya to fitina ce. Amma dukiyar da take ba a zuciya take ba, to in Allah ya da alheri ne. Amma in tana cikin zuciya ba za a yi aikin alheri da ita ba. Shine a shaidanu ya ido kuma alfaqara
wa yamurukum bil fahsha'i Allah ya kiyaye wa ilamuhum da sanarwa annal isara zuhudi shi isari na zuhudu ma hulul yadaini tare da karkadewan hannu rubba ma yakunu zai yi in dai zuhudu ne misali in ka yi shi wai dan ba abu ne a hannunka in dai rashin kuɗi ne misali rubba ma ya kunu lillatul faqadi zai yi wa kayi ne dan ba kuɗin dan ba kuɗin ne wa dafi ko kuma mutum mai rauni ne wala ajazi ana ɗalabi ko kuma mutum bai san yadda zai yi nemi kuɗin ba ne ka nemi kuɗin amma ka guje wa kuɗin saboda shi kuɗin mujarradinsa hanya ce ta wanda za ka iya shiga ka je ka halaka sosai to idan kuma in ka nema ka samu ka gudu to wannan shine cikakken abin da ake nema wani min sharaɗin da'i yana daga cikin sharaɗin mai kira zuwa ga Allah Allah ya kunu mutajarradan an duniya ya zamo a ce ba ruwansa da duniya ai bai santa ba ba ruwansa da duniya bai santa ba a ce ba ruwan shi da duniya bilkulliyati gaba daya bai santa ba wannan man la kasba lahu duk mutumin da ba shi da tsorori wannan su yanfiquna alaihi mutane suke ciyar da shi fahu min jinsin nisa'i yana daga cikin jinsin mata domin mata ne ake ciyar da su ba maza ba walaisa lahu fir julati nasibun shi ba a sashi a cikin mazaje na tsorori tara kuɗi ba tsorori ba tsorori shi ne iktisabi kenan faƙulu na cewa wabillahi ta'ala tawfiq game da katar ya tabbata ga Allah wal hadi bi mannihi ila sawai dariki shine mai shiryarwa da kyautatawansa zuwa ga hanya mafi dacewa qala fil lawaqi al anwar al qudusiyya ya fada cikin lawaqi al anwar al qudusiyya fil uhud al muhammadiyya ukhiza alaina al ahadu al am mun karbi saƙo na amana kowa da kowa min rasulillahi sallallahu alaihi wasallam daga manzala an nuƙarar da kullum manista ƙaradar min al-muhtajina za mu yi ƙiradi za mu ba wa duk wanda ya zo wajenmu yana nema duk wanda ya zo wajenmu za mu bashi in yana bukata shine manzal ladhi yuqridullah qardan hasana fayudha'if lahu adafan kasira za mu bashi sawa'an daidai ne kana mashhuran bi husnul mu'amalati amla an san shi da kyakkyawan mu'amala ko ba a san shi ba amma dama dai muhtaji ne mai bukata in ya zo za mun ɗauki alƙawari a wajen Allah duk abin a wajen manzo Allah duk abin da Allah ya ba mu za mu ba mutum yana da kyakkyawan mu'amala ko ba shi da shi imtisalan liqaulillahi ta'ala azza wa jalla saboda koyi ga abin da Allah ya faɗa wa manzon Allah kenan wa aqradullaha qardan hasana a bawa Allah zance qardan hasana
wato rance mai kyau. Wa amal fuqara'u su fakirai fafatahum tilkal ladzati, wanda bayi da shi bai samu ba, bai iktisabi ya samu ba, to ai babu kenan ko fafatahum tilkal ladzati, ai wannan dadin ya tsere musu, wa zalikal ajru, da wannan ladan. Wa min huna, daga nan ne tasara al-akabiru, mazaje suke kuwa ko suke gaggawa min al-awliyai, daga cikin wali, ila takassubi bi tijarati, suke yin kasuwanci, suke yin tsoruri. Na sake maimaita ka dinga a takasu bi tijarati, da kasuwanci, wa zara'ati, da kuma noma, wal harakati, da dukkan motsi na alhairi. Liyafuzu bil lazzatil khidabi, saboda amfana da jin daɗin nan na alkhidabi, maganan Ubangiji. La li illatin ukhra, ba ana neman dukiya ba ne li illatin ukhra, saboda wata illa daban, ba don haka ake yi ba. Min ɗalabi sawabi, a ce kayi ne don neman lada, au gairihi ko waninsa. Ƙala ta'ala, Ubangiji ya yabi mazaje, shine rujuliyan nan. Ubangiji ya yabi mazaje, rijalun, mazaje ne, la tulhihim tijaratun, wato kasuwanci baya shagalanta da su, wala bai'un, ko saye da sayarwa, an zikirillahi, sai sun ambaci Allah, wa iqamis salati, su tsaye da sallah, wa ita'i zakati, su ba da zakka. Wannan shine rujuliyan, dan mutum ya fita daga jinsin nisa ya koma daga cikin mazaje kenan. To wannan idan mutum ya ce ba zai yi kasuwanci ba, to ba zahidi ba ne. A'a, zahidu ba zahidu fargul ya daini ba ne, wai ba ka da komi, ba shine zuhudu ba. A baka kudin ka nema ɓangaren kasuwanci ko noma ko iktisabi, ka gujewa zuciyarka, karka ɗora mata kudin a cikin zuciya, shi yake nufi da zuhudu. Na fawasafahum birrujuliyati, shine Allah ya siffanta su da mazaje, li'ajali akalihim min kasbihim, an siffanta maza da maza ne saboda cinsu daga tsururin abin da suka tara, wa iqradihim min fawabilin kasbihim, da kuma ba da abin da yake hannunsu na daga fifitayyen abin da suka tara ga kullum muhtajin, ga duk mabukaci. Mafhumuhu, abin da ake nufi, anna man la kasaba lahu, ga wanda ba shi da tsororin, shi za a yi ma wannan a taimake shi da shi. Wannan su yanfaquna alaihi, duk wanda man la kasaba lahu wannan su yanfaquna alaihi, mutane kuma suna ce da shi, fa huwa min jinsin nisa'i, yana daga cikin zirin mata ko da a mazaje ne. Wayin kana lahuliyatun kabiratun, ko da yana da gemun kuma ya yi kamun zira'i, yawa. Wasafhatun, ko da yana riƙe da carbi. Wasajjadatun, ko ina sallah yake yi. Wa azbatun wa murqatun, wannan duk gabaki ɗaya, duk abubuwan da ya kai na
daraja to yana daga cikin nukusa ne, domin wanda zai zauna ba shi da iktisari a dinga ba shi ya shiga halwa, yana halwa kai kana nemo abinci kana ba shi, to in ba a isa ba sai ka fi shi, sai ka fi shi. Wannan a sufanci haka ne. Duk abin da inda ba wannan mai bayarwan yaya. Shi yasa an ce ranar tashin kiyama za a zo da malamai da kuma masu dukiya. To ana gabatar da malaman da suka taimaki masu dukiya akan malaman. Saboda in karatu ne kai dawa ka tsaya, in kai da kanka ne ka tsaya kai ko abin da ya cancanta ne da wannan kasha, amma in an ɗauki kai aka taimaka ma kai, ana gaba da kai. Ana gaba da kai. Allah ya tsaye da mu kan abin da muke kai, albarka annabi. Na'am. Ya ce, malla kasba lahu fa min jinsi nisa'i wa shafa'atu inda hukami, da ceton mutum a wajen masu hukunci wa gairar zalika da wani wannan. Walaysa lahu fi rujuliyati nasibun, bai zama namiji ba. Qala ta'ala, Ubangiji ya ce, Ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa'i bima faddala Allahu ba'dahum 'ala ba'din wa bima anfaqu min amwalihim. Ko? Ar-rijalu qawwamuna, mazaje su ne tsayayyu 'ala an-nisa'i akan mata. Bima faddala Allahu ba'dahum 'ala ba'din, ta wajen tabdili tsakanin shashinsu da shashi. Wa bima anfaqu, ka gane, ƙarin wabima an faƙo min amwalihim, ciyar wanda suke yi wa mazan, wannan shi yasa suka zamo mazajen ciyar wanda suke yi wa mata shine ya zamo suna da tafaduli akan matan. Ƙala falam, ka sani annahu la yuqdahu fi shehi zawiya, ba a yin suka ga shehin da ke zawiya an ya kun tajiran, ya zamo a tajiri ne, au zari'an, ko ya zamo manomi ne, bal zalika akmalu lahu, wannan shine mafi cika. Kaga Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu manomi sosai. Da ka ga yawancin shehanan suna da gonannaki. Shoman Tijani manomi ne sosai, yana da gona wanda ake noma. Shehu Gibrima manomi ne, Shehu Abul Fatih manomi ne. Duk wa'innan suna da gonannaki, manyan gonannaki wanda suke noma. Na Shehu Gibrima shi kan a yanzu ma wanda ake wirasan abun, wanda suke gona manomi ne, don gonansa mutane sama da 1000 suna shiga daga ɓangaren Nijar da nan. Duk lokacin da za a yi aiki, tirela ne, rokoki ne suke kai mutane wajen aiki. Kaga irin wannan kuma har gobe ana ce da bayan Allah ne, dan ba awu suke sayarwa ba, a'a, dan bayan Allah ake irin wannan abubuwan. Allah ka sa mu shiga cikin irin wannan karafkan. Fayyaka ya akhi, ina tsoratar da kai ya kai dan uwana, ko na jan hankalinka, an tunkira alal fakiri,
karka inkari ga fakiri tuksabu bitijarati wanda yake tsururi yake neman dukiya aw zira'ati ko kuma yake noma aw mu'amalatin nasi ko yake wata mu'amala da mutane a wakhir umrihi dan kana ganin ya zo ƙarshen rayuwarsa kace ya cika son duniya aya kaza ce ko ya cika son duniya wa qad hatama umruhu bi mahabbati dunya za ka ce ya ƙarshen rayuwarsa yana son duniya wa shahawatiha da sha'awanta ba da an kana zahidan fiha bayan da yana gudun duniya wa fi ahliya da ma abutanta fa rubbama yakunu mashhada zalika al-faqir ma qulnahu yace da yawa zai kasance abinda kake gani akan wannan fakirin ma qulnahu shine abinda muka faɗa ma wato cikan kamalan waliyi ne cikan kamalan waliyi ne aw ghayra zalika min niyati salihat ko wannan abu kaman daga cikin niyoyin salihai wannan kaga irin aikin su da suke na noman dan su ciyar fa inna zuhudul kumalu shi zuhudu na kamilai laysa huwa bi hululi ba wai rashin kuɗi a hannu bane mina duniya daga duniya wai na ma huwa shi zuhudu na mazaje bi hulul qalbi karkade zuciyar ne a samu zuciyar ba ta da wani ta'alluki sai Allah wala tahaqqaqu lahu kamalul maqami babu wanda makami zai tabbata a gare shi illa bi zuhudin fi ma fi aidihim sai ka guji abin da ke hannun mutanen wata ta tasarrufihim ya zamo ka fita daga ƙarƙashin tasarrufinsu min gayar ha'ilin ya hulu bainahu wa baina kanzi ya zamo ya tsare ka tsakaninka da dukiyar da ke tare da shi wa isari zuhudu zaben zuhudu ma hululi yadeni tare da wofantan hannu rubbama yakunu lailatul faqadi zai yi dan baka da shi ne zai yi dan baka da shi ne to in dan baka da shi ne ka zamo zahidi in aka jona maka ai za ka warware an ce wannan malam Mansur Allah ya saka masa da alheri ya ce da yawa mutane suna bauta ne dan a ba su aljanna ko da yawa mutane suna bautan Allah ne dan kar a sa su a wuta da mala'ika zai fito ya ce daga Allah nake ni mala'ika ne ya zo ya ce daga yau an daina sallah an ce a rufe babin sallah an daina an rufe wuta ba wanda zai sake shiga wuta to wani ya daina daga ranar ya zarce da tsohon kiɗin da yake da shi zai ci gaba da rawarsa duk abin da zai yi saboda an ce ba komai to wanda yake yin abu dan wuta an rufe wutan amma wanda yake dan Allah to ba ruwansa ko an rufe wutan zai ci gaba da abin da yake to shi abin da ake bukata kai kama Allah shine asalin abin da ake nufi ka bar duk abin da ba Allah Allah taimake mu rubama yakun lailatul faqadi zai yi kai kana zuhudu ne saboda baka da kudi wa qarqalu gashi malaman sun ce min sharadid da'i lillah daga sharadin mai kira zuwa ga Allah Allah ya kunu tajarridan ani duniya bil kulliyati kar ya kasance ya fitar da kansa gaba ɗaya daga barin duniya biyan tahalu yadahu minha a cewa ba hannunsa a duniya wa zalika wannan li'annahu yataju darurati ila su'alin nas ai mutane da su wajen sa neman wani abu imma hal wa imma bil maqal
ko hali ya nuna ko su furta da bakinsu. Wai za tajja idan mutum ya buƙatu wai za tajja ilan nasi idan ya fuskanci nema wajen mutane hana alaihim da su walakanta shi wa qalla naf'ihim bihi to amfanin da zai musu amfanin kuma baya da yawa bi khilafi sabanin ma iza kana zamalin in akwai dukiya a hannunsa yuda minul mutajina zai ba wa masu bukata min muridihi daga muridansa wa gairihim da waninsu fa in faqadal hal idan aka rashi hali allazi yamilu bil qulubul muridina ilayhi wanda muridai suka kasa karkata zuwa gare shi kana mahul malu bi mailihim to abinda ko kana mahu malun ya kasance akwai dukiya gare shi yamilum za su dawo wajensa wa man la hala lahu wanda ba shi da hali wala mala ba shi da dukiya la yanfa'ul malu dukiya ba ta amfana wa fil hadisi ya zo daga hadisin manzo Allah izul mu'mini istighna'uhu an nas buwayen mu'mini shine wadatunsa ga barin mutane fi qiyamil layli cikin tsayuwan dare ne cikin tsayuwan dare kasan tsayawan dare yana hana talauci yana rage talauci yana hanawa ma domin yana sa wadatuwa to wadatuwan kuma yana sa ba za ka damu da abin da ke hannun mutane ba ninta wa fil hadisi aidan ya zo cikin hadisi annan man ɗalabar duniya wanda ya nemi duniya ƙalilan ta'affafa an mas'alati wanda ya nema duniya amma ƙanƙanuwa ce ta kamar da shi gabarin tambaya wasayan ala iyalihi da kuma yanda iyalansa za su nemi abin da ke hannunsa wata dufan ala jarihi da tausasawa ga makwabtansa lakiyallahu ta'ala zai gamu da ubangiji wa wajahahu kalbadari fuskarsa kaman wata ɗin daren 14 wafi aidan ya zo cikin hadisi annahu sallallahu alaihi wasallam manzala kana jalisa ma a sahabi zata yawmin manzala yana zaune da sahabansa wata rana fa nazaru ila shabin zijildin wa qaratin wani yaro samari mai kyan jiki mai natsuwan ido wa bakara ya yi sammako yana tafiya faƙalu suka ce ya wai haza ya mamakin wannan yaro lauka na jildu wa shabuhu fi sabilillah ina ma jikinsa nan da yarantan sannan yana cikin aikin Allah faƙala sallallahu alaihi wasallam sai manzo Allah ce la taqulu fi haza kar ku faɗa cikin wannan fa innahu in kana yasa ala nafsi li kafiha an mas'alatin in dai zai wadatar da kansa ya hana ba zai je wajen wani ya tambaya ba wa yughniha an nas ya wadatar da mutane fa hu fi sabilillah shi ma ɗaukar kalma Allah ne wa in kana yasa ala abawaini daifataini laifaini ko da yana tsayawa akan iyaye ne rauna na guda biyu au zuriyatan bi'afin ko kuma zuriya bi'afan masu rauni biyu gunihim dan ya wadatar da su waye kafihim ya isar da su fa fi sabilillah shi ma yana cikin tafarkin Allah ne wa in kana yasa tafahuran amma in yana yi ne dan neman alfahari wata kasuran ko tara kuɗi ko fi sabilin shaidani kaga zuhudu abin da ake neman ashe zuhudun ba takasurul mali ake nufi ba a halla an zalika
ka fita daga wannan tsarin sannan kuma ka amfanar da al'umma almutajina shine ake nufi wato da zuhudu wafi la ne yakhudhu ahadukum habala manzala sallallahu alaihi wasallam yana cewa ɗayanku ya ɗauki igiyarsa baya hata ɗabu ala zahari ya je kirare a bayansa hayar lahu min ayati rajulan shine yafi alhairi akan ya je roƙo a dahu lahu ko an yati rajulan a dahu lahu Allah ya roƙe shi Allah a bashi fasalu ya tambaye shi a dahu aw manahu a bashi ko a hana shi to yin hakan shi fi alhairi kaga zuhudu ne dai wa qala huzaifatul yamani hiyarukum wanda yafi alkhairi man lam yada duniyahu wanda bai bar duniyansa ba li akhiratihi dal lahira bai bar duniya ba dal lahira wala akhiratu ko ya bar lahiransa li duniyahu dan duniya ka gwamatsa rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan Allah madaukakin sarki ya baka rabonka a duniya da lahira wa fihi daga cikin wannan la tasubbu duniya kar ku zagi duniya fa ni'matul mudiyatul mu'mini ma dalla abun hawan mu'mini alaiha yablugul hairi da duniyan ake isa a hauta ka kai wajen alhairi wabiha yanzu mina shari da duniyan a hannunka za ka tsira daga wasu sharrin wafi yadul uliya a nan ne yadul uliya hannun da ke bayarwa hairun yadda sufula shefe hannun da yake ƙasa mai karba wabda bi ma ta'udu ka fara da abin da ka fada ma wafi faru min iyalihi a duniya ne mutum yake gujewa iyalinsa to mai alfaru min iyalihi wanda ya gujewa iyalinsa kalfari min zahafi kaman mutumin da ya gudu ne a wajen yaƙi wafi anna sahabata asnau ala inda nabi sallallahu alaihi wasallam a cikin sahabai an yi a gaban manzo Allah sai sahabai suna yabo ga wani mutum bil ibadati yana yawan ibada faqala sallallahu alaihi wasallam sai manzo Allah ya ce faman kana yudimuhu wa yasqihi wane ne yake ce da shi yake shayar da shi wa yu'allifu dabatahu wane ne wanda yake ciyar da dokinsa waya kafi dai'atuhu ka gani yake isan masa da ƙasƙancinsa ka gani yake isan masa da ƙasƙancinsa ƙalu sai suka ce nahnu ya rasulullah mu ne yaran manzo Allah fa qala sallallahu alaihi wasallam sai manzo Allah ya ce kullukum hayrun minhu dukkan kun fi shi alheri kaga ya zama a ɗaki ana ciyar da shi kai da kake zuwa kafin shi lada to me amfanin zama ɗakin gara ka shirya ka fito ka je ka nemo ka zo ka zauna da kanka ka yi kana ciyarwan ba dan baka da shi ba ka ɗauki nauyin kanka kana yi iktisabinka ne to wannan don wani ya ganka ya yi maka don neman albarka wannan kuma daban amma kai ka kwanta a zo a dinga maka haka wannan ba wulaya ne amma mara ƙarfi Allah ke yi wa ƙala abu sulaimanu darani abu sulaimanu darani ya radiyallahu ta'ala anhu yana cewa laisa shanu ba lamarin ba ne an ta siffa ƙadamai kalil ibadati ka siffanta
tsayuwanka saboda ibada wayar ka kutuka amma wani ka yake ciyar da kai ba haka bane innama shanu lamarin yanda yake an taharraza rigifuka fi baitika kai kai tanadin gurasanka a cikin gidanka summa tagalaka huwa tusalli ka rufe gidanka yi sallah fala tubali bi ayi daqin libabi karka damu da mai kwankwasa kofa a ce bari ka fito ka karba an kwankwasa ma kofa an zo ko bi khilafin man qama yusalli fi baiti sabanin wanda ya tashi yana sallah a gidansa wala sai da shay'un ya akulu amma babin da zai ci fa yasiru sai zama kullu daƙin daƙal baba duk wanda mai kwankwasa ƙofa ya zo ya kula ya ce inna ma hura gifan a ya zo min da gurasa ne haka ne wannan in aka bi wannan me zai hana ka gane Allah me zai hana ka nutsu ka fahimci inda ake nufi da kai in mutum ya tafi wani guri za a dawo da kai a gaya a nuna maka ga manufa Allah ya ke Allah ya taimake mu Allah ya saka malamanmu da alkhairi albarka annabi qala sauri imam sauri yana cewa alaikum bil hirfati ku dinga yin sana'a fa inna amatu man ata babul umara domin mafi yawan ammawa wanda suke zuwa gidan masu mulki inna ma atahum li hajatin suna zuwa ne dan a biya musu bukata wa qala abdullahi bin mubarak abdullahi bin mubarak yana cewa la ya kharij al abdu min az-zuhdi bawa bai fita daga barin zuhudu ba imsakud duniya kame duniya liya sunu biha wajahahu an su'alin nas ya zamo yana neman duniyansa don ya kare kansa gabanin zuwa neman taimakon mutane wannan ba duniya ya nema ba shine gudun duniya wa qala fil araisil bayan inda qauli ta'ala man kana yuridu al hayata ad-dunya wa zinatuha wanda ya kasance yana neman rayuwar duniya da adanta wala tazan karka ya zato ya akhi annal arifal mutamakkinu shi arifi wanda ya samu tamkini iza bashara duniya in yayi gaba da duniya wazinatuha da adanta ho min jumlatihim su dan duniya ne kawai innahu yuridullahu bi ragabatil ma'rifati Allah yana nufin kwadantar da marifa wa shauƙu da shauƙi wa yuridu duniya lil kafafi wal ifafi ana neman duniya ka zamo ka kame ka ta yi san maka kuma ka kame ya rizuku wallahu to Allah zai azarta mutum hayatan hasanatan dayyibatan rayuwa hasana tayyiba biyan ya ja'ala duniya hadimatan lahu ka san duniya idan ka guje ta izhad fi duniya yibukan lahu wasahad fi ma inda nasu yibukan nasu to abinda ake nufi anan zudun idan ka guji duniya in ka guji abin da ke wajen mutane to mutanen kuma za su bi ka da shi za su bi ka da shi amma kumburin hayam ne shi kake bi da to ba zuhudu ba ne ba zuhudu ba ne shi kake bi tun da shi kake bi to Allah kuma sai ya nuna ka sai a kyale ka Allah ya datar da mu biyan ya jala duniya hadi matalahu sai duniya ta yi masa hidima wayu bajjilahu sai Allah ya kambama shi fi ayunul khalqi aidon halitta wayu qawla haibatahu Allah ya jefa haiba fi qulubin nasi a cikin zukatan mutane Allah ta'ala ubangiji yana cewa fala
nuhayyannahu hayatan tayyibatan za mu raya shi rayuwa mai daɗi. Wa qala alayhi salam, manzo Allah yace man ahsana, duk wanda ya kyautata faqad waqa ajruhu ala Allah, ladarsa na wajen Allah fi ajilid duniya wa ajilil fil akhirati, cikin duniya da jinkiri zuwansa ga lahira. Wa qala Luqman al-Hakim, Luqman al-Hakim ya fada libnihi ga ɗansa, ya bunayya, ya kai ɗana, hamalta suhura wal hadida, ka ɗauki dutsuna a saharu kenan, wal hadida da ƙarfe, falam ara shay'an asqalu min addini, to ban ga wani abun da ya kai addini nauyi ba. Wa akalta ɗayiba, ka ci abu mai daɗi, wa naktal janna, kayi mu'anaka da jinnu, falam ara shay'an, ban ga wani abu mafi daɗi, allazzu min al'afiyati, wanda ya fi lafiya ba. Wa zuktal mirarati, ka ɗanɗani ɗaci kulla kowane, falam azuk shay'an amurru min hajati ila nasi, ban ɗanɗani wani abu ba amurru wanda ya fi ɗaci min hajati ila nasi, ka ɗauki bukatan ka yi wajen wani. Saboda ko a baka ko a hana ka ne, ko a gaya maka bakar magana, kana zuwa. Shi yasa tawadu daban, tawadu daban. Tawadu daban, tawadu daban. Ƙasƙantar da kai daban, ƙasƙantar da kai na Allah kuma shi daban ne, tawadu kenan. Walaisa menin bit tawadu ika, walaisa akhut tawadu bit tawadu. Domin idan ka ƙasƙantar da kanka za a ci maka mutunci, amma in ka yi don Allah ne, shi kun ba haka ba ne, yana da wahala. Tawadu kenan. Wakala Sharani, Imam Sharani ya ce, min halakin salafi, yana daga cikin ɗabi'an salafu, taqdimul khawfi min hajatin ilan nasi, a gabatar maka da jin tsoron ɗaukan buƙatan ka zuwa wajen mutane, ala haufil hisabi, akan tsoron hisabi min jihatul mali, akan dukiya, allazi rubbama dakhaltu shafhatin, wanda zai yi shubha ya shige shi. Wa qala Sufyan Sauri yake cewa li'an akhalufa 10,000 dirhaman, in bar dirhami 10,000 wa hasibu alaiha, amun hisabi, a tambaye ni akai, in faɗi yadda ne na samu a wajen Allah, a habbu ilai min ana hataju ilan nasi, shi yafi soyuwa a gare ni akan zo ina neman taimakon mutum. Wannan fa da wannan siffofin duk manyan mu suka gagara, da wannan ne suka gagara. Duk wannan yana daga cikin, in ka gagara to bayan da za yi da kai, bayan da za yi da kai. Waƙala yana cewa almalu fi ma mada yukurahu, ko almalu dukiya fi ma mada, lokacin da ya wuce yukurahu ba a san shi. Wa amma yawma, amma yau fotu rasul mumin, shi ne garkon mumini. Zamanin farko ba damu da dukiya ba, zamanin farko ba a shagala wa cikin nemansa ba, amma yanzu shi turasi na mumini, shi ne garkuwa na mumini.
wanda da shi ne ka wadatu, saboda haka ba wani abin da za a gaya maka ne. Ba za ka je ka tambaya ba, balle a ce maka mutunci, balle kana wai ji mai makama ya ce tabballahu min khadi'in mumazakin asfara zalwa jahaini kalan munafiki. An sa ya zargi kudi kuma ya yabe shi, sai ce laulahu ma qada'i min sariki walau baddad mazlimatun min fasikin walashma azza bakhilun min dariqin. In duk lokacin da aka zo aka kunkusa maka kofa, to kana kallon mutum, kana kallon mai bukata ne yazo sai ka daura fuska. Ya ce sai ka daura fuska, wai kana tunanin zai tambaye ka ne. Ya ce laulahu ma qada'i min sariki, ba dan kudi ba da ba yanke hannun barawo ba, walau badan mazlimatun min fasikin, da abubuwan da yake bayyana ta wajen fasikai bai bayyana ba. Walash ma'azza bakhilun min dariqin, idan mai kwasa kofa ya zo da bukata kana kallon shi ka daure fuska, ce ba dan ya zo neman kuɗi bane ba za ka daure fuska ba. Kuna cikin magana kana faɗa masa abin da ya kawo ni maganan kuɗi ne, sai daure fuska shikenan, sai ce maka wallahi da je ka zo akwai kuɗin amma yau babu, misali irin wannan gashi nan. To abinda malamai da su tsaya a kai, ya zamo mutum koya akwai sana'a, ya zamo akwai wani manomi ne a kasuwanci haka, ko da yaya ne ya zamo akwai kasuwancin da za ka dinga yi, za ka fita daga cikin wannan ƙa'idan. Amma in ba haka ba, za a yi ta walakanta mutum. Za a walakanta mutum. In kana kasuwanci ko kana wani abu dai, ya zama akwai wani abu iktisaban wanda kake, to yana da amfani. Ko da kana masallaci, malamin Malam Iro, baban Malam Mujtaba Ibrahim, ‘yan aro masu gawayi shi ne sana'ansa. Masu gawayi da zai sari gawayi ya ba aro, su je su sayar, su kama lissafinsa, su kawo kudin. Bayan mun tashi a karatu, kowa ya zo ya ba da kudinsa, ya ɗauki riba, ya wuce da ribansa, shi kuma da sake siya. Limamin gidan Malam Allah Salihu na Kande, sana'ansa kenan. Duk rigan duniya komin tsadarsa, shi tattange almajirinsa ne, amma bai taɓa ba shi kyautar riga ya sa ba. Duk in ka ba shi kyauta yake yi wasu, amma rigan da ka ga ya sa a jikinsa da kudinsa ya saya. Da kudinsa ya saya. Wannan kudin shi zai saya ya ɗinka kayansa ya sa wanda yake so, amma ba da kudin wani ba. To kaga akwai wanda ya zo ya ce mar kaza, babu. Kuma gashi nan dai mu dai ba za mu iya ba, amma fata shabahu illan takunu mislahum in tashabba bi rijali falahu. Hanyar da suka bi kenan suka zauna lafiya. Hanyar da suka bi kenan suka zauna lafiya. Waƙala akwai kuma bambancin mutumin da ya zo neman albarka, shi kuma yana yi wa kansa ne. Yana yi wa kansa ne. Dan ƙa'idan abun
idan ka zo neman albarka wajen mutum, to mu abin da shehu Ibrahim Masad da yake gaya mana, in muka je wajen shehi wajen dattijo haka muka gaida shi muka tashi, ya tambaye mu shi, ya ce ya shehi, muka zo muka ce shehi lafiya, muka ce gaya wa shehi sai ce da kwaje me kuka bashi, da kuka je me kuka bashi, ce mun dai gaida shi, ya ce kun halar dattijo mutane, ya ce kun halar dattijo mutane, haka kawai yana zamansa kun je kun halar da shi. To ban fahimci abun ba sai daga baya, ashe wahalarwa ne, da gaske ne, wallahi wahalarwa ne. Amma in ka je gaida mutum yana da kyau koya. Malam Abdullahi Juga, in shehi yana zaune a wajen zaman nan nasa, in ya fito gida ya zauna, to Malam Abdullahi Juga ya fito da lemansa a makale, dama shi ko ina zai tafi da lemansa ne saboda lokacin to in ba shi da abin da zai ba wa shehi, to haka zai bai ga shehi ba, duk abin da aka yi ba zai zo ba, wallahi wallahi ba zai kalle shi ba, zai tafi. Amma in ya je Allah ya ba shi abin da ya ba shi, ko gauta ƙwaya 5 ne zai kawo wallahi, ko gauta ƙwaya 5 ne zai zo da shi. Kashe duk karatu ake ɗura mana ba mu gane ba, sai muna gane muna ta madariya ce haka kawai, ga shehin yana gani bai zo ya gaida shi ba ya wuce, ashe ba haka ba ne. Abin da ake nufi a nuna mana ya ake sayan albarka. Man haddamna qaddamnahu, kuma in aka zo in ya kawo gautan, yawanci kuma mutane da suke gurin sai sun ci, kuma wani lokaci ƙwaya 5 wallahi shi zai zo da shi. To ashe duk abin da ake nuna wa mutane kenan, saboda sayan albarka shi kuma daban ne. In kai aikin Allah zai maka, in ko baka yi ba shikenan, in ka gan shi a banza shikenan, ka tafi kai ma a banza. Saboda haka yana da kyau muridai su fahimci irin wannan, su fahimta, ba kuma bara ake yi ba, amma ana gaya musu mafita ne. Mafita ga yadda ake ga yadda ake. Wannan ya sa Shehu Tijjani Allah ya masa rahama, saboda ganin abubuwan da ake a Kaula, mutane suna ta tafiya, na yi fada, sai Shehu Tijjani ya kira ni, ya ce ka gaya ma mutane, kai kaset ka gaya wa mutane yadda ake zuwa ziyara, yadda ya kamata su yi. Shi ne dalilin a wajen shekara 10 na yi wani kaset akan inda a je ziyara. Ba ka je ka tara wa mutane gajiya ba, a'a me kai, ko da yaya ne, ba jazaba ba, ko me ka yi wani abu a san kayi don zatin Allah ne, za ka amfana. Allah ya san ƙarfin ka yi, amma ka je da kuɗi ka makade, an san ba wanda yake karɓan hayan, duk wanda zai tafi Madinatu Kaula ba shi lokacin abincin safe, rana, dare, kullum kana da lokaci da za ka ci abinci. Sai mutum ya je da kuɗin ya dawo, bai yi alheri a garin ba, sai dai ka nemi wani abu ka saya ka dawo. Me kai yawo? Sai yi magana ka ce shawun nyas, ba shi yake nufi ba. Hidima ake bukata, hidima ka yi bukata. In ka yi hidiman, to sai kuma Shehu Ibrahim ɗin da yake can ɗin, wannan shehunanmu na nan su ne na'ibansa, su ne su, saboda haka a yi musu. In ba ka da hannu,
wani lokacin da ka fita ka kashe kuɗi 30,000 ka tafi, to gara ka ɗauki 20,000 ka ba da 10,000 aje a yi hadiya. Kai ka zauna, in kuɗin ba zai ishe ka ba, bayar aje. In ka bayar kawai ya faɗa hannun niyyar kai na mal'amalu bin niyyati, ba tuhuma, ka bari. Haka shine matakin imani, shine kuma matakin abin da ake bukata mutum ya sani. Amma mutum ya ce a kai ga yadda kake so, Allah ya kiyaye, Allah ya kiyaye. Wakala hibzuka lima fiye dika, ka kiyaye abin da ke hannunka litaqadi bi hajatika, dan ka biya bukatanka, aulamin tasadduqika, ka cire abin da ke hannunka ka bayar gaba ɗaya, ka ci ka bar wa Allah, kai na Allah. Ba haka abin yake ba. Ka biya bukatanka sannan ka cire abin da za ka iya ka bayar, saboda la tablu sadaqatukum bil manni wal aza. Kar ka zo ka bayar da kyautan kuma ka je ka ce haka kawai, ina zamana wani ya zo na kwashi kuɗin na bashi kaza kaza, aikin ya rushe. To maimakon aikin ya rushe, gara ka ba da abin da za ka iya ɗauka. Ka yi don zatin Allah kuma kana da wani abu, haka ya kamata. Wadalabuka lima fiye da gairika, neman abin da ke hannun waninka karka yi. Waƙala hasalatani, ɗabi'a guda biyu, la yazal abdu bi khairin, bawa ba zai gushe ba cikin alkhairi, ma hafazahuma, matukan ya kiyaye su. Dirhamuhu li ma'ashihi, neran da zai riƙe wanda zai rayu a cikinsa. Wa dinahu li ma'adihi, addininsa zuwa ga makomansa a riƙe. Dirhamuhu li ma'ashihi, neran da za ka rayu da ita. Wa dinahu, da addininsa li ma'adihi, saboda makomansa. Abu guda biyu in ka rike ba za ka gushe ba cikin alhairi. Wa kana Qais bin Asim ma zuhdi wa war'ihi, ya kasance zahidi ne, wari'i ne. Zuhudu da war'u yana gaban zuhudu. Ya ƙulu libanihi, yana faɗa wa ‘ya'yansa, alaikum bil kasbil halali, ku yi tsururi ku nemi dukiya ta halal. Fa innahu yasirru sidqa, yasirru sadiqan, domin yin haka yana mai da mutum ya zamo sadiki. Waya kamudul aduwa, kuma yana mai da duk wani aduwinka in ya tunkare ka ba zai iya ba. Wannan da aka ji kwanan nan Farfesa Ibrahim Magari yake magana, mutum kullum azumin Monday da Alhamis, yawan azumin Monday da Alhamis, ya ce ku bar wannan azumin da zuwa umara duk shekara, ku yawan zuwa umara da Monday ku ci halal. Cin halal ya fi wannan. Cin halal, ka ci halal ɗinka ya fi fitar da kai a cikin bala'i akan yin azumin ka na Monday. Kullum kana azumin Monday, kana na Alhamis, kana Monday, kana Alhamis, kana amma kana cike da haramun. Nan bala'i ne. Ka rike wannan, ka ci halal ɗinka, to wallahi ya fi maka wanda ba wannan yake yi ba, yake azumin Monday da Alhamis da yawan zuwa umra. Domin ba za ka kai ba, ana ginuwa ne da halal tukuna wani abun ya biyu bayansa.
watastaganawna bihi an su'alin nas, kuma zaka wadatu gabarin neman taimako. La siyamal la'imu, balle la'imi, wayyakum wa su'alin nas, na hane ku wa su'alin nas da yawan tambaya wajen mutane. Fa inna zalika kasabul ajizi, wannan shine tsororin al'ajizi, mutumin da yake mai rauni, mai daga yawan yin wannan sai ga zuciyar mutum ya mutu ga baki daya. Wakilar sauri an faɗa wa sauri, aya kuna rajulu zahidan wa ya kuna lahul malu, mutum zai iya zama zahidi bayan yana da dukiya? Kala nam, ya ce kwarai da gaske. Izabtala sabara, idan mutum aka jarabce shi ya yi haƙuri, ya wai za ya shakara, idan aka ba shi kuma ya godiya. Wa ƙala abu kilabata, abu kilaba ya ce, la'an ara fil ma'ashi ahbu ilai an ara fi zawayal masajidi. Li'an ara fil ma'ashi, a ganni ina cikin neman abin da zan rayu, ahbu ilai shi fi soyuwa a gare ni, an ara fi zawayal masjidi, a sami ni a cikin zawiyar masallaci na rogo. Wa ƙala alaikum bisuki wa sana'ati, ku koma kasuwa ku yi sana'a. Fa innakum lan tazalu kiraman, in kuka yi haka ba za ku gushe ba kuna masu girma ala ikhwanikum wajen yan uwanku, malam ta juna ilaihim, matukan ba ku buƙace su da nema ba, ba ku nemi kuma wajen su ba. Me za ka ce mu? Babu. Alhamdulillah, za mu tsaya nan insha Allah. Abubuwa suna nan, ma dama za a bi shawaran iyayenmu za a zauna lafiya. Ma dama za a watsar da abin da suka shirya, ana cikin ɓacin rai. Amma zaman lafiya da komai kamewa. Kuma a yi Shehu Tijjani, Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu yake fada, yake kiran ya abnayi ashurafa, ya ku yana sharifai, ya ce ku yi noma, ku yi kasuwanci. Ku yi noma, ku yi kasuwanci, za ku ɗaukaka addini, addini zai ɗaukaka da ku. Kar ku je kuna tambayan mutane, tambayan mutane yana rusa addini, yana rusa. Yanzu malami, akwai waƙiya da ta faru da ni da Matanim. Lokacin da na koma makaranta, sai aka ce mun na bar kasuwa na koma makaranta, kuma ni ne manaja a lokacin. Na ce ni na san abin da ya sa na koma, ina karatu, amma sai aka ce ai dole sai dai dinga cewa malamin ya fito da wuri ya karantar da ni saboda koma neman kuɗi. Na ce sai aka ce mun to ai malaman roƙo suke yi. Sai na ce musu ni ba zan yi roƙo ba. Ikon Allah, wanda suka yi magana ko har yanzu suna da rai. Na ce ni ba zan yi roƙo ba. Sai aka ce an ƙwace kiɗin shagon a wajena, in je in yi, kuma zan yi roƙo. Na ce ni ba zan yi roƙo ba.
sai gashi nan a yanzu muna tare da su sun ga irin abin da Allah ya yi, ban yi roƙon kuma ba na yi, kuma Allah bai daga shekara 40 zuwa yau ina da jari, ko da bayi da yawa ina sarrafa wani abu a hannuna. Shekara 40 zuwa yau ina da jarin da nake sarrafa abin da nake, alhamdulillah. Kuma tambaya aka zo aka mun na ilimi, na duniya ce ta shige ni, na samu kuɗi sosai ina yaro, na samu kuɗi irin kuɗi wanda ake fada na yara, domin a lokacin taya naira 18 ne yake sayarwa, 185 175 ne, naira 18 ake sayansa, amma a lokacin na da jari ya fi nan 500. Ba dan kaɗan ba, ba abin da zan yi da kuɗin, ba abin da zan yi, kuma ba da mata. To a irin wannan sai wani ya zo ya same ni a nan shagonmu a ginin mangoro, sai wani ya mun tambaya, amma mutum kaman ba mutum ba ne, tun da muka gamu da shi ba mu sake ba. Sai ya zo mun tambaya akan fiƙihu. Ina gadara na yi karatu, amma na jingina da karatun na koma duniya. Sai ya tambaye ni matsala, sai na faɗa, sai ce ba haka ba ne, sai na ce haka ne, ya ce ba haka ba ne, na ce haka ne. Da na komo na duba a iziya ne matsalan, na dubawa sai na ga matsalan abinda shi ya faɗa shi ne gaskiya, na ba gaskiya ba ne. Wannan shi ne kawai, sai na ce don nan ko matsayina zan koma makaranta Zaria. Na tara littattafai, na haura layi mu Ishaku gwamna, na zo wajen gaba da gida Alhaji Umaru Azare, Bala ya zo rike ni, ya kamata ka yi haƙuri, ina kuka zan koma makaranta Zaria kawai. Sai muka koma waje, ya komar da ni, muka je wajen yaya, sai yaya ya ce zai kai ni makaranta in ci gaba da karatu ana. To tunanina wajen Malam Garba, limamin masallacin Laushi, a nan zai kai ni. Sai ya ɗauke ni sai kai ni wajen Shehu Allah. To dalilin zamana a wajen Shehu Allah kenan, sai na koma karatun, shine karatu na ya fara dawa. Wannan shine gorin da aka yi mun wannan. To shine kuma da na fara karatun, na fara jin daɗin karatun a lokacin na fara karanta na cikin risala. Kawai sai ana neman kuma a wargaza ni, dole in koma duniya. Na ce shine aka yi kaman wai amon baki. Duk kuma wanda suka yi abun sana nan da rai, ba wanda ya mutu. Gashi kuma Allah sai ya yarda wannan ɓangaren ma ya fi mun wancan, da an banni da wancan ɗin ba san yadda zan ƙare ba, domin duk abokanan kasuwanci na duk sun mutu. Duk wanda muke kasuwancin dama, wanda aka haɗa, wanda irin kayan da nake iya zuwa da shi in ajiye an taya, Umaru ne. Kusan ƙarfin jarinmu ɗaya ne. Umaru yawa, wanda yake gadan abinan gidan Jagab mai taya, Umaru Karambai bai. Shi ne wanda kusan jarinmu iri ɗaya ne a lokacin. Sai gashi nan shekaran da ya saya wannan gidan na wajen Zawiya, ya saya miliyan 4 ne. Ni kuma a lokacin na fara yin baiti 1000 wannan Muhammadu. Duk shekara sai mun zauna, me yayi, ni kuma me nayi, haka muke da shi. Saboda haka a kama, a yarda Allah ne.
amma a yi sana yana da amfani sosai, ko yaya zai tsare maka wani bala'i. Allah ce mai kyau, Allah ya ba mu ilimi mai albarka, ya ƙara mana son manzo Allah, Allah ya dada da manzo Allah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima qudik wal khatim lima sabaq nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadri midar lazim salatan tamlu ولا أبد الزمن أو مكان مضروبة في كل عدد بعدد ما في علمك يا واهن يا أحد سبحان ربك رب العزة عما يصفون الحمد لله. فاتحة.